Yanzu aka samu rahoto cewa Bello Turji ya fito live a TikTok yana yi ma Commander Black shugaban Forest Guard na Maiduguri barazanan kisa da harsashi guda daya. Kada ku manta dai Bello Turji ya kasance rikakken dan ta'adda ne mai garkuwa da mutane wanda ya addabi arewacin Najeriya gabaki daya. An samu cewa a kwanakin nan yana fitowa live a TikTok yana bayani kuma yana gabatar da harkokin shi har yake nuna kuɗaɗe da suke karba daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su, har ya kasance a live TikTok da aka yi kwana biyun nan sai ya kasance ya haɗu da Commander Black, wanda Commander Black ya kasance wato shugaba ne na Forest Guard a jihar Maiduguri, wanda ya kasance yana iya bakin kokarin shi domin ya wato ainihin kawar da ta'addanci. Amma aka samu cewa Bello Turji yana nuna mishi harsashi guda daya, akan kasancewan harsashi guda ɗayan nan ya isa ya gama da Commander Black. Mutane dai hakan ya tare musu da hankali sosai a yayin da suke ganin cewa gaskiya 'yan ta'addan nan sun yi karfi sosai, sun samu goyon baya har kasancewan suna iya fitowa live a TikTok su nuna kudaden da suka karba daga hannun mutane ba tare da sun ji tsoro akan da a kama su ko za a yi tracking nasu ba. Wasu kuma suna ganin cewa gaskiya hukumar Hisba da ta kasance tana bi hotel tana kama yaran mutane kasancewan wai suna bata tarbiyya a TikTok har suke kama 'yan social media. Wasu suka ce ya kamata a recruiting a dauka 'yan hukumar Hisban nan a saka su a cikin jami'an tsaro domin su shiga daji su kamo 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Wasu kuma suka kara cewa ya kamata a ce hukumar DSS su ne suke da halakin kamawa da tracking din wayannan 'yan ta'adda wanda suka kasance suna yada abubuwan da suke yadawa a kafafen sada zumunta. Ya kamata a ce hukumar DSS su ne ya kamata su yi tracking nasu, su yi tracing nasu, su kama su domin kasancewan su ne suke da wannan alhaki. Amma kuma sai gashi an ga wayannan 'yan ta'adda sun ci gaba da cin karansu babu baka. Wasu har suna zargin cewa ko kuma akwai sa hannun gwamnati ne dalilin da yasa kenan har yanzu ba dauki kwakwaran mataki akan su ba. Shin kuna ganin cewa wannan ta'addanci da yake faruwa ƙasar Najeriya, shin kuna ganin cewa akwai hannun gwamnati a ciki, ko kuma kuna ganin cewa gwamnati tana iya bakin kokarinta domin ta kawar da ta'addanci da 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya? Menene ra'ayinku?